أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنزل الله كم بساليجا ركن دكوي لنا ترابي أتا أشرا بني ميديري من شهر رمضان كندا ورمضان عشر ركعات نركع دادي ميون يكره في كل ركعة تين ركعة سو يشرم بفاتي تل مرة ألام وإذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبب بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا saba maratin tulur iza ja tulur kana dai walji inda kabari ruhi sa ronju tuluya dai ja malakun malakul mauti walle malaya karma isiyanu kuma au malaya karma yadin malakani malaya indi ilah min khalfihi ga wonzo hunzo asamma wa hawinani alayhi almaut Tiro karma da kiske jayyan wa kadhalika adam munkarun ga wana kirun ga kawrin jiro isayya

Ya tawabu, ya tawabu, abu miya mara zuwa kan galtala wuri tuzuna. Alhamdulillahi, Asamu dai, ku da duniya mai ya raha, Alhamdulillahi, an ji ruba nkwanan zaddaci ri, da mawa kullum a tin karibin yara. Ayya, Isarwar jihar wadirin ringa ga karin kwa? ta Alhamdulillahi, alhaɗi wa lal <laughs> ala awodo na asem da ya chimoi so karun dero ro choko sim de ro choko no choko kidaniyo arq tan de la kataro awodo na asem so kamande andin chundro chago Daya ya wa asem ban naji tima kari so mana kambe so tarwa so mana boye so awon jakin ne jande da so awani samma asem nan be lara da bawor cidi, manda tambo so sur so lemon kankana tambaso, mangola tambaso, ainihia a asan maimana mejiwa, non ji kwallon wani mai shayi tambami, surci zinaara, cikin neo, non ji kwallon manda tambami, non ji kwallon lemun tambami, non ji kwallon kankana tambami, kwallon da duniya da awa mai yin dimari aikin halicikuri, tawanin ga asan kammela ranjo a bawar koronon jin kyam ka fara dimi. Kaluwa za a tamo mai ngawon joma kwa jiyanda. Mandawa za a tamo mai ngawon joma kwa jiyanda. Mangoro tamo mai ngawon joma kwa jiyanda. Kankana tambo mai ngawon joma kwa jiyanda. Su awu madara ne ko lemun ne ko awu layi madara su awu layi a Kana da ni lasar manganon na? awani san ma deni Ko kare an maniya shiryannimi? Awa, indima de. kolle mana kangal tsukuriya tambe cizin ne ya yi ra a yi nga-yi nga tsuro wa ne na biya wani na wani miyan tsuro adam na yaza a yi matsin muriwa da sai a wayin diyan sai cidi kauri sai kannu jihan nama tsuro nan aza a wacin muriwa tsuro wani su zina ciniwa cinin mazi ya kan bora can bariwa sai yin laira wa lenimiya tsuro nan mazi ya can buriwa sai kawai ya ni an jawo da tsuro wani falle cidi kauri ya can Yindi yă sai kannu jihar na mai tumbali. Adam na, kun buwa kun ja a zurcin ba, sai lairawa lai ja. To, wa ni zama zamanin bawar ci? Lada ba, wa nan Nabi mallam ya zur Wal wal’amalu bi wal jihaala, falai salillahi, fi an yada ta’amu wa sharabu, sadaka rasulul Karim. Mallam ya da mana d Mana kariye, mana tarwaye, mana kambe, biya a wadon na wa fata cinin min tsunayya, lardabau, jande biya duniya jande siyasa jande biya buwe ramba, ara a sam cinin min kwallin miya wani na bi, wal’amalu bi, jande buwa yi zan kida da kwallon miya wani. Wal’jahala, namjahil, Lido di mi, a sam kare dimi a zan jini nga telebijin ramba kuna na ma bol ni ni kambuli ni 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 firawa nigeria ya kari jilin fata ka casa mi ramba ta za a wanga ni jan da zai an yi ni ni wala ne lai lai lalawa de wala ne salatu de wala ne ni kullum dana wani ciron kiram mana kame kiranum tarwa kidanum? yarsum kidanum? a wa dibi dibi ya ninga kinza a wa dibi dibi ya na mana jiri yare ba ni di ba ma kame ma lenji di ala nga ina yana wata kuna ndi ya rino fitina ta fitina a rino wani fitina biya a ye a rino lati se ba na lati na zana mami kam ta nana zan ni de isa daji ne san ma kan je to a wa ne ya dibi zuro wallo mana zikiru de wallo ne la yi lallawa de wallo ne ya sigi fari de wallo ne na biro de.

Zan dai a wani kala ba a dai ramba bone ka nun ma koina tun da a sami nun ba a rawar jini da. A mana kan bai tiro kiri ma mana a sami meji kwa. Mana kan bai zai a wani dibi tiye ba wa. Mana kan bai zai a wani wani hada riro sa hadi tiye ba amma a yi maru kalan giyan To wani ni san ma a sami ban naci. A sami ala tunda daga fajar tamiya. Cinu murwani mai sun matin mun siyama ilallai. bunen kunde ngobe tumona nama cinin mazro ingi ni babul ni donna barai mai kami babul ni ma nabi kirima bare kami ya ngam do menna wa ai bubuci na bucin nan amma kilin ma zaki kausu a a hajar radi bi abuni nan bo ramba babul nan min cinin jin gaba ma kilin nan min cinin tulmiya to wanda ma kilin ga zai kami har bunero lejo ma kilin ni surai jawi bubuci bai fajar da ci nan gulu mu mai makilin an jingamiya to wari ka wuzu makilin ya kami ko lebe ya kan gal tsukuro ni ya yi ngai ga al azama gawo mai wuri ma de bi ka karan da mu wuri na awa mai indi indi chief yak kawo mai ma kawo mai wuri ma de inda rai mai ru ngawo ngan tun fajar le na a pin biya le ne bui ainin biya yayi banda haram banda leman kambe banda leman nambaruye banda leman hariyaye ban da liman ingiyai ban da liman ribai halal nan mai ramba kam ni ronjo lawayam sada rongedo biya buyai amma kawo zai dabtine ka mu aran bare walin ne me dimmi wara ka mun ga ni kanin me mana war bare lenimi ka mu asalu lai bare ni ni mi ka mu lai bare ni ni mi dan me ka mu ni ni mi ni ni mi ramba mazi kyo zan ba anda ala

to a wani samma a sai malara ba wuri ciri ana fani a warin jakiya da ni karkallo din bawo mai nan da ni a warin jakiya ku karkallo da wayim bari karkallo da wayim ware ni an jakiwa dai kai wani a wurin ya kuma karkallo ciri wa kam gare maji barte ala korani ya fara lungiro korati mani a lanzo yim alanzu na zalan koro wa don gonin ba dunaro ni an zuriya ala ala abadimi tiya gami kitawo njuju sana gami

ka mu ye sala woktu uwwa sarijyawano wo zakkat ma ala lumanzuwa ala tirokkenoa zakka sutuluyawan kungu nanzuramba miliyon fal dubu yer wuskuwa ko milion fal sikkayer wuskuwa timan nisabi dinar hindiro tama sungo yir yindi dinarwa findi azma adadi zakairo dinar nmdbiya adoe yayiramba gana aa takadir do na, mdibia, ramba, na fal Dubu yara wasu ƙwayar caziya to zakan jitu romi tam a cungo da ngai, gai, wuri muli yin ngai, wuri mullar zai wuri namka hannun ni a kan bayani, ka so madimi gina ga baranda madimi, ai madimi ya yi sa'ana zakan jitu romi Adadi don miliyon bali dubu yara wasu ƙwayar caziyar, to zaka z diminum hude wa tilo imi kani miya hude wa tilo mi. kari mu uku kani imi to zakala tulu miya ramba kawo miya cuta tulu yawa wa saman shara kan dawo ramadan ala sun ji a wani na bi haila ya tiyin zumba wa kunan kan dawo ya tiyin zumba a rawar to a san mala kun gaya adayar da ji kamun zai sun ji mana bawai su jandaramsu na lawar lini mai mana kala ba samman ta kama dai kuruza. wa jad bai dara bi hawan hado ala ile je diriji haji ciri wa ta ta ba la hawan sai kwan zuwa jiya hawan mane ba awani nga ka mun ciri to kwa jiya ni ro wale sala ba asam ju di ba zakan ju ba hajin ju ba ziyaran ju di ba ayin ju ya kira ju ibada ala nan ga tinna sama kwa la jiya ni ma ala ci ta za a yi da yan zuwa banzuwa ziyar nima ala tsimoyi wa. Izakala rajin limarati to an kiyano, khairun la min ibadatu siti na sanawa. Kwa ya cin je kamo da ala niya bara gode kana, ni a harni kana cin to kamo da ibada kuru hiro kuyi tudu a koyi na wa. Ina karama kamun ibada kam je ni kuru hiro na Ba ko nga ya yawon da zai Sala kalkal asem kalkal zaka kalkal haji kalkal zuma sare da kalkal kam ga mikro hero ko kai ba ta kam i bara kro hero ko ya ko ina wa to ka mu zaman kwan zuwa zai a ko am da mjinan da bitimi a wadi nadimi sallallahu alaihi wa wasallam ka mu da na kwa rujina zai na kwan zuwa zai wa wadi fukan zuwa kanu tum jaya Fuka zuwa kanu tum jaya ramba gargar fitu lotum jaye na fa lumi a yi izini ba tsoron walem larzaran walem niyaran walem kudura laro lem tusuran walem kasuro lem rama izini ba wa dana lumi a to gotu sinin biyan saman mala ya bara na mgoji ala ya bara na mgoji kuskadu na ya bara na mgoji kangu bara na mgoji kamali bara na mgoji ngudo bara na mgoji buni jura ingi bara na mgoji karimo bara na kani bara goji dimi bara goji he bara goji hur bara goji koro bara nan goji mala ya zame la mara amgoje nabi ya bara nan goje jinni ya zanga kamba muslim ba mu'mina salaya san makamo de bara nan goje ade don awli na zaman bara nan goje fa sai ko ade hujiya tir to kama karma alhamdulillah biya kanam de dibiyamba kam la yi zai nan kanu zama janna ma kalkal bai sai a da ala tan diya simojo to ala tan diya simojo da ala kore sa mun kuma da ma lura ne wajina walla zina amnan ya kuluna cin jaka da ne wajai rabana ya ala tuman de habla na andiro sarne mina ji na kamu an diya wa zuriya dina zuriya an diya yallan diya di wan diya samma qurrata ayun karu kiji karu ya sarne karun da kiji ro ro kamun ya da ala simone bare karun ni jayini

Rita yang kau lumba. Seri kamu rawol yang hai la keru. Dor. Kosa miu. Kosa mi ini. Kodor ringgau. Kola sar ringgau. Kay kengal sukurun lima. Kengal sukurun minti halba. kangal lima nama. Hai la Mana dah urudu ya ba. Kemon juju. Ingin juju. Cambi aye ngaya. Kamu kau kalau dah kiamu kodor ringgau. Kiamu mana asam emi jua. Dah urudu ya ba. Buat di kami isya. Tuh mana asam dah ba. to a sai da a Najeriya saman garin miyo. Da ilayi lalai nguro diyo, kawo ramadan ko jiri, nguro diyo, salatu nguro diyo, lura nguro karaniyo, sada nguro diyo, sada diyo ha, a fiye a wadun ta mba dange, kora cire tunan mero, cire tunan mero ba su dange dino falla za a tam, reta zaye, wai na tilo tam, rabi zaye,

Kamna kam na bundo ndi bun do gadi adi ndo tiro danga tiro tiro ye wona kam na ndi ndi bun do ye gadi adi ndo ye gadi danga ndo tiro tiro ye wona almagoma ski adro amani yo sara kini wona na na mi menna wa kuma ski nan bare juni ni waye ni na na mi meji ai ma makam na na njumba wa dara mi anon ba to yi yo be tiro da tuleye aya wala yo be amena nera findiyar ayi maye anda fiye a wata ciwi na. chai. To la tasa ayi min iti anan kalil fahimtar hirma na a na kalil. Ure ya wadai nanguwa gana ma yi min. Njon nan maro ganaro. Na nufin mene na sadanke? Kulli mai lenman da ka lenu ne ba? A wani gala dimbi don leman da nanimi ba a wari a walji? Ko a wani gala dimbi don leman da ya

kama suke yanin sadakin mi yanin ba yin mi ba nin yin mi biya can mu mai kwallo mara ba ha zo gar nin ba boni mai kano ka mun mi kan da yau ya mai wace da kwaci di kwasi da da gido a nan mu sanin nafce liman nan da man shagalin jata sai kwa da tun na yi niya kwanji na rawalen ga koma da ma fan nan ba in ji jana kwaniya ni an ji zan ni rawalen ga ni a mata an ada ada biya bismillah rahman rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad inda ka mudan nabje ci da ala kwani ro kawai injira rabka ne ci ne dio men na mangu ni inda anju ka mu biya kwanzuro ada ada ci da kwade lera wa lena ala tiro ga wurzo ganama nanni ne ma fitana kime chetdo na wayalo Mana madawa yă same jiwa wa, To, sadadade, a awo malaman nan da wurin jaya yala diowa, do wanda yi kwallo yandi, dai musamman makarma cikin an masalahin ƙasara, naftin dai karma yi ramba, kan mewa saman liyar ga kana, liyar ga talauciya, liyar nga a na rinogin ya yi.

tona ni mi ala niyo khalifa njuro ni angiro ala niya krenji lama ala niyo china hadi sarange sada hadi biya awa sarange mba kwa urinti ma na amiri awa biya sada to kwa urinti ma na amiri ako biya awa mwe yumba to tayi mkodi yo mazama mwanchoro asembe ala ndiwe sawansa wasadisu arakuye zeno sallallahu alayhi wa sallam kama sallabiski ya takhruju ruwa wa bi gairu imani, ruru in imani ba a don tsuluyar, kamdar sa tai ti bawa, sa tai ti bawa, mairu sa-cai ti bawa, lisa sa-cai ti bawa, salasuwa ti bawa, jimman ti ba, ci biya wani sa-li ma ya masarai kuna ci, menna wallojin gomjici ya sala ci kiran maramba? ko niyya da mamawan ba barta ala ala ya ce disa la'adar biya da zai tiye tsoyar ki haram ba isai tsoro a cagawar yin ko tsoron hijabi ngun biya bujiro bacci ya bacci ya salam ji nafci sana sango bawo alhamdu bawo sura bawo ruku bawo ruku bai yada bawo su jira bawo su jira bai yada bawo tumaniya kanadi bawo in tida alkalkalo da zuba si zuma ramba in gima na da an kabce mulla Wallo da yiyoyin ne, kanmu wallo madajin galawa ciriwa zai kasar Zanaba ya ci daji, kasar Alhailan ji da yanayi da ya ci. Kasar daje Angandaya da yanayi da ya ci, kanmu wallo wanzu man nalaba walla isai sa ri ji, Assalamu alaikum don ziramba mana wa gusi, Sumanan laye bawa, Alhamdul-Laye bawa, Allah

na munafuka na islam ba musulunci ya munafurci ya kadan da zai wallai la ilaha ulai musulun bai rawaje ni wala ilaha ulai kirli ba wuri rawaje ni kuma yi kam ala ta ilmun jilan buleja falanta jira lahu na sirawar ma ne yana min azabin da a ala yana kam ta da fito mafandun Kam don sala sa la'adura biskeji imani ba wa don nanu

ibara ya ba wa ala ni ibara na ngaro alangi yana a wadu na yadi miyani samariwa fadon gala gar namba mota yi mumba kamuni ba, namba ya layan mumba liman ma namba kunguna ma namba to bara sala zai nan ga aniya kiwon dum ala ta man sala zai nan gar ni ko yahudi ko Nasarama ala sala nan gar ki yodo tan dikir diara ala bi kam adam na zaramba sala nan gar do na ro

ti a nasara ro kala ce ari nasara ta kala ce sai dai an jawaba an jawaba ti a majusi kiri ce lomo ce kiri ce lomo kala ce amma brother su islam me nan su muslim ce nan dunan isme da ni ko yahudiya ya kan ko nasara ya kan ko undiya ya kan biya ala kan ji adam na za ala tuna ni islam me tsura dunan ro kare sala ya tsura dunan ro kare sai dai ya ba, baba nan ba kiri da wallene yahudiya wallan ya adin yahudiya ne a zakki Sai dai ya nuna ba nuna kirdi wa waje nasara wa waje a dina nasara a cikin cazaki. Sai dai ya nuna ba nuna kirdi wa waje ne na maju si kirdi cunum kama a dina bai roni a kalan zai. Amma bura zan tsoyi salama da isi. To kan misala da biske ya jiri imani ba wa nunya. Kam imani ba wa nunya ya lera kan nuna ngayi. Wa ma lawa ta tanditu inda la mauti. A wadannan masiwa ya kan misala da biske zuma Sa ƙarman jin suwan didi, yi mota jaleelan wano, sa ƙarman jin launin, kam ƙasar lamarwa ba, kam lamnu ma ba, a rodi lamunan rama, daudu ga kam lamjar ya zama jai ba, ba ta mayara kai bula zuman ba ta luwa yi ba, gina za ya ba. Sa ƙarman jin launin, wanda wane da ya kuka kasa an jozi ta yi alayra wa cazi nozin na cai gundu ma bai a karmar jozi mara jaje ma ciri wa amlaka yawa caman hota jana an dai a shi warsa na can sa nui zin la'udun nui ya kam sana basar jiri sana zai da ya nisa ma haiban zai kam da tsai sana zai bai daraja an jozi ramba riyo mina an da ainihin daraja na mura wani ji wasani yadda yindiya zai an yi mota jayan kana don nui. Wasali sati ya kwezi anya mwota atishana. Ngudu a don na nui. Saba wajini ramba. Buru bi mali ya yada don tiwo ya kimi. Ngo jonjuro ya ya ramba kuljiwa. Gabadero buru mda chaya ya di. Legos ya da chaya ya kuljiwa. Koto ni ya da chaya ya kuljiwa. Tiriwoli ya da chaya ya ramba. Choto chaya ya ba kuljiwa. Ayena ngaro.

lailan wannan aran jamra ramba kawo inda lain jamra koja mongolos so, lemonso doyaso dankaliso kankana zo da jirun a wuce didare reke so jamra adi koja kanno ko ina rafa maji jamra koja ramba kannu ko kanno ko ina rafa maji to kawrin jura jamra adi hujaya ko kannu ko nasam.